Injiniya ne. Zaman gida babu daɗi ga aljihuna babu kuɗi. Ina zan je na yi faɗi ga shigaran ma an samu kulle. Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah. Coronavirus, babu mai kuɗi ba talaka, babu yaro babu kaka, kowa na yo ta kansa. Mu kiyaye kar mu gaisa da hannun mu mi nesa nesa, dan kiyaye lafiyar mu, dan ita ce komai gurin mu. Coronavirus, mu kula sosai yan uwa. Coronavirus, mu kula sosai yan uwa. Kar mu cuɗanya gida mu zauna gu ɗaya, sannan mu bi doka dan Allah kar mu yo tirjiya. In mun kiyaye sai Allahu ya sanyo kariya, in mun kiyaye sai Allahu ya sanyo kariya. Wannan annoba Allahu ya kore bai ɗaya. Mun ce mun tuba Allahu ya sanyo afuwa. Mun ce mun tuba Allahu ka sanyo afuwa. Mun ce mun tuba Allahu ka sanyo afuwa. Coronavirus, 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 coronavirus,